Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa masoya manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wa alin shi baki daya. Yawwa yan uwa, ga wata kasida, sabuwar kasida tamu wacce za mu sake ta ranar Alhamis karfe 8 na dare insha Allahu a YouTube channel ɗinmu mai suna NB Alfadimi TV. Kasida mai suna aikin mu na tare da mu, mun rike ummu shurafa, mun san tana tare da mu. Yan uwa, za mu sake ta ranar Alhamis karfe 8 na dare insha Allah. Allah ai mana ƴaƴan uwa ahlillahi, ai mana shiya, ai mana comment, ai mana like, sannan ai mana reposting. Muna godiya sosai da sosai yan uwa. Allah ya ƙara mana soyayyar ahalin manzon Allah baki daya. Allah ya ƙara mana son manzon Allah da ƴaƴansa gabaki daya. Yana na ko na riga ko za a samin sarka, sannan ayi min duka hakan ta za in sheka, bani bari yar bashari. Aikin muna tare da mu, mun rike ummar shurfa, mun san tana tare da mu. Kowa ya barki batula, wallahi ya bar Allah. Ko yayi haji yayi sallah, tabbas ya sha bulala. Ya ki jinin muku tari. Magazganci matalauci, na zo ki samun yanci, mai son ku baya kunci, ki haskaka min sadari. Aikin muna tare da mu, mun rike ummar shurfa, mun san tana tare da mu. Da sajida masa juda, nike wa kasida, daure ki bani shahada.